Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon al'amari wato na Soja Boy, inda a yanzu haka dai Soja Boy ya kai ziyara wajen mahaifiyarsa, inda dama can mahaifiyar tashi jiransa take da ya zo ta gan shi domin su tattauna al'amura. To dai masu sauraro idan kuna bibiya da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha za ku ji irin batutuwan da suka bayyana da lokacin da Soja Boy ya kai ziyara wajen mahaifiyar tasa sakamakon cewa abubuwan da Soja Boy yake aiwatarwa babu shakka suna zuwa suna komawa har kunnen mahaifiyar nasa, inda a yanzu haka dai mahaifiyarsa ta yi masa addu'a kuma ta ƙara ɗaukaka mai, ta ƙara mai da ƙwarin gwiwar cin abubuwan da yake aikatawa, da a yanzu haka dai a cikin addu'o'in da mahaifiyarsa ta suburbuɗa masa a cikin wannan lamari ya ƙara masa ƙwarin gwiwar aikata duk wasu abubuwa da ya ga ya dace a wajensa ya aikata. Amma a yanzu haka dai wannan al'amura da ya ɗauko bai dace da addinin musulunci ba, inda mutane da dama sun yi Allah wadai da wannan abu da yake shirin faruwa, inda a yanzu haka dai mahaifiyarsa dai ta ce babu komai ya yi duk wani abu da ya shafi addinin musulunci, ya kula da haƙƙinsa kuma kada ya yi abin da duniya za ta ƙi shi, ya yi abin da duniya za ta so shi. To wannan gaba dai mutane da dama sun yi magana a kan cewa wannan gaba ita ce daidai, wannan abu da ya kamata ya dakata da yin wannan abubuwan da yake, sakamakon cewa wannan al'amari da ya ɗauko babba, wanda idan zai gudanar da shi to babu tabbas duniya fa ba za ta taɓa son shi ba, sai dai duniya ta zage shi. To dai in za mu koma baya, kalaman dai mahaifiyarsa dai shine ka yi abin da duniya za ta so ka, kada ka sake kai abin da duniya za ta ƙi ka. To a wannan gaba dai ya kamata a dai wato Soja Boy ya ɗauki wannan shawara ta mahaifiyarsa, ya sa ta a cikin zuciyarsa, ya kuma yi aiki da ita, sakamakon cewa wannan shawara ce ta gaskiya. To amma dai bari mu gani shin yana jin maganar iyayensa ko kuma dai baya jin maganar iyayensa, duk dai za mu gani a nan gaba domin ƙara sakin wasu al'amuran abubuwan da zai ƙara, inda ya ƙara da cewa shi fa a yanzu ya fara don bai san ranar da zai daina ba. To kun ji dai irin batun da mahaifiyarsa ta yi akan wannan al'amari da ya kai mata ziyara.